ka farka. Sai Malam Aminu. Ga zaki nan gabanka. Sabon Kaura ta Kudu. Idan AC ya bubanka. Sabon Kaura ta Kudu. Turmi ke jure duka. Sabon Kaura ta Kudu. Majalisa za mu canja dan wawa za ya faɗi. Sabon Kaura ta Kudu. Ka buya cikin gidanka banza dodo na kudi. Sai Malam Aminu. Ga ƙarshen tenuwar ka ya zo ni muna nishaɗi. Sai Malam Aminu. Tabbas kuma za mu wataya giwa ta faɗi. Sabon Kaura ta Kudu. Jajirtacce na jaki. Sai Malam Aminu. Ga zaki ya yi gunji. Sabon Kaura ta Kudu. Mota ta su ta ci inji. Sai Malam Aminu. Barkono ya yi yaji. Sabon Kaura ta Kudu. Yau sai sun karɓi caji. Sai Malam Aminu. Sun yi wa rumfar su huji. Kaura ta Kudu. Matansu suna ta yaji. Sai Malam Aminu. Mu sai Malam Aminu sakayyar kairi kairi. Kaura ta Kudu. Kwankwamai So nake mu je ƙauyen nan mu yi ma mutanen nan bayani, ka san muke so bana muke so ba. Ba damuwa mu je mu ka san me hakuri da tare da sa yawo. Haka ne mu je haka ne. kasuwar daji gwaninmu. Sai Malam Aminu. Ga mai kishin garinmu. Sabon Kaura ta Kudu. In ya samo ya baku. Sabon Kaura ta Kudu. Wancan kuwa ya ishe mu. Sai Malam Aminu. Sai ya dawo ku bar shi. Sabon Kaura ta Kudu. Mulki na shi babu toshi. Sai Malam Aminu. Daga shi sai yan uwan shi. Sabon Kaura ta Kudu. Sannan kuma ya ci bashi. Sai Malam Aminu. Yana ruwan mun gano shi. Sabon Kaura ta Kudu. Sai bulla rarani ne. Kai Kaura ta Kudu. yayan Zainab ku gane. Sai Malam Aminu. Zabun Kaura ta Kudu. Kai kurege dawo gida. Wani na bai buya ba. Mu sai Malam Aminu mai kishin gida. Na rince da Allah, na rince da Allah. Bakin rai bakin hama duk uban da ya ƙara zuwa karkaran mu. Yan muna wata barazana waye ya hito kamfe wallahi dai na rince da Allah bai sha da dadi. Mutum ba ya isa. Kai mala mun gaji. Kai mala gudi kana ganin yanzu akwai dan siyasa da sai ya ƙara shigo mana gari muna cikin garin kana ganin ya isa ya ma shigo. Wallahi. Ya ma shigo. Kaga honorable Turnuku. Na rince da Allah honorable Turnuku. Wallahi kuskure iso wallahi tallahi ina gaya ma mutum ya ma shigo. To makaci to kai tsaya ka ji na bulo ni ba abin da na fuskanta ka su zo idan sun ci zaɓe su ta muna da sun ka gani. Ai bura diba irin gwagwarmayar da mun kai ka ji ba hadin da mun kai mu ce kamfe ai. Ka ƙara mana lafiya uba da har ma uwa. Wani na ya almaluku don baka mantuwa. Kurege dawo gida. Wani na bai buya ba. Sai Malam Aminu mai kishin yan gida. Kaura ta Kudu mu bi kamin wasa kokowa. Allah tsira da masalati baki daya. Kurege dawo gida. Ka ƙarawa annabin mu jagoran gaskiya. Wani na bai buya ba. Sunnar manzo mu bi ta alkhairi ta biya. Kurege dawo gida. Da alai azabu har sharifai baki daya. Daji shi ya fi. Kasa har ne har da kasuwar daji kai ba. Kurege dawo gida. Wani na bai buya ba. Sai Malam Aminu mai kishin yan gida. Kaura ta Kudu mu bi kamin wasa kokowa. Kaura ta Kudu ku tashi yau kowa na kira. Kurege dawo gida. Ku dau malam jarumin mu gano no gabura. Wani na bai buya ba. Idan shi Malam Aminu mai niyya ne fara. Kurege dawo gida. Kurege barnarsa ta yawa mun je mafura. Are you serious? Kai daga ina haka? Ku kuma kuna ganin wani ya wuce ta gaba na ba ku mai hukunci ba. Kai kana da hankali kuwa? Aminu mai kishin yan gida. Kaura ta Kudu mu bi kokowa. Duk wanda ya shuka sharri zai girbe nan kusa. Kurege dawo gida. Mai tin talakan garin mutilan zai sha kasa. Wani na bai buya ba. Mun dau Malam Aminu mun tura can bisa. Kurege dawo gida. Memba na gida fari da zai kawo mana
a matsayina na honorable turnuku, insha Allah kuka zaɓe ni wannan karo za ku sha ni kuma za ku yi walwala ku ji daɗin ku huta. Ubannin mata ga haihuwa kyauta kunjiya, sannan jari a basu don ƙarin kwalliya. Matan aure gami da 'yan mata da zaurawa, wani na bai ɓoye ba. Wani yaran nan za su yi haka? Ba komai next time. Kai honorable mutanen garin yan matsata ne kawai ka kyale su kawai. Next time. Kai ka bari yanzu daga na mutum a tare da wannan tunani don kai. Amma ba komai tare ta kawo haka. Rabi da su. Muna bayan ka shi yasa da ba da haka ba yaro ya isa ma da yayyan ka So muke nema muka yi rabi da su. Dan ba shi da damuwa, wani na bai ɓoye ba. dan majalisar da ya kara kowa wallahi shi ya sa biya. Ito na ba duwa matar da Allah kashi da shi sai ya sha shi wallahi yanzu kashi Ba an ce yana nan ta heba. to ya taho zuwa Ba an ce yana nan ta heba. Allah ubangiji ya kawo shi. ina gaya ma banza ne za a yi ci ne don wallahi kashi ne sai ya sha shi wallahi shi yawa aka ce mai wani zuwa Wani na bai ɓoye ba. Ga fannin malamai kayo dubi dan farai, limamai za a ba su albashi duk farai. Sarki a kula da shi da albashin dogarai. Ya excellency yau ta fitowa. Mu je wajen matsayatan nan ka san mu muke nema gare su ko? Mu je mu ga yadda za a yi. Wani na bai ɓoye ba. Shirinka na gyaran tsaro kayo moshin in kaje. Dan sanda har da soja ai kari in kaje. Barayin daji a takura tilan sun kuje. A barki da nafin ta ko ina in kowa ya je. Shi ne fatan mu muka yau bayan rantsuwa. Kasuwar daji hiyaru. Takin noma ka ba da shi rani damuna. Korai Salamu alaikum. Kai dan majalisa na rinci da Allah ba dan majalisa ka kake ba ko shugaban kasa kake wallahi ka fa wurin. Mu ban ka wallahi tallahi mu ma mun tallahi To ko escort mu maganin su. muna samun ku tsumun ko matso ne ina tutu. Wahala karo da wallahi sai mu kai tsoron ka kai tsoron dama za a ba su ba. wallahi yau ƙarya ce ta san dan majalisar nan mu ma ba wani abu muka ci ba kawai mai yaki kuma sa ka na yi Ba lemon dacewa. Malam mai al'umma a ƙaura ba makuwa. Wani na bai ɓoye ba. Baban Khalifa, baban Amira Mujirawa. Baban su bai amun fada kai ne kokuwa. Babansa Abubakar ubansa Jalilan gida. ka gaya ma ga dazu din da son ne mu sabata honorable din sabata shi haka ne yake ya zo ba abin da ya ayana mana ga gari biyan mana ko wasu yan Kano hohona ne ko da ba sace abu da yayi to mi awan nan wallahi mi ba awan nan abin da ya kawo mana ga gari sai tsaya wallahi ya faɗe ya kawo sai mana wasu yan Kano
hankala sha. To ba na ji an ci ya sace abu ne ba. Sace sai. Ya aiko an ka sace. Wallahi karhe 2 na dare ya aiko an ka sace mai abu. To ni a wannan wai na wai dan siyasa ne. Wai wallahi sai mun. Wanda ke ta ba da kaza wa kaza ne. Amma sai ga an waya gari ya ci dan majalisa ya mace da ya zo da mota ya take kana wanga ba Allah honorable tunuku saboda waccan zaɓen mun zaɓe shi ya mana alƙawarin lokka da dama wanda a kawo mana titi a sai mana motoci abin da ya kawo sai an ƙarfalan hanhana ko shi ya sace cewa ai ban ma da wanga labarai shi tun wallahi ya sace abu ne cewa ya sai mana titi zai gyara mana gari kaga zai gyara mana garin mu amma ya kiya kaga ya ce zai Allah ya kawo mana da kwari Allah ya kawo mana Allah ya kawo mana Allah ya samu na kwari Allah ya kawo mana ni bai da mai addu'a ya ubangiji ka sa mu za Allah ya samu ba adi Allah ya adi Allah ya shugaba adi mai addu'a mai addu'a wanda idan ya ci masa za mu ji daɗi wallahi zai kawo mana ci gaba ga garin ka ku yi shi mu samu mai addu'a Allah ya zai wanda tashi hankali da yadda ni mu samu mai addu'a Allah ya kawo shugaba na kwarai adili na kwarai wanda zai tun daga sama har zuwa ƙasa Allah muna roƙonka Allah ka taimake mu amin Allah ba mu shugaba na kwarai amin ba irin wayannan ba irin wayannan inna lillahi inna ilaihi Allah sana wai albishirin kai goro albishirin ku goro na rince da Allah da kaso daji nake wannan ta kaura ta kudu wallahi da can nake Allah kwantar da hankalinku ku bari in ga muku na rince da Allah akwai wani mutum adali mai tausayin jama'a mai tausayin talakawa fi mishkila ake maka so alhamdulillah na rince da Allah ya hito takarar dan majalisa kaura ta kudu asha ka gani addu'a addu'a mata an wallahi mata an ma fi mishkila Allah ga furu ba mu labari Allah ya ruwa tsiya ta wanke alhamdulillah Allah ya ba mu honorable Aminu Ibrahim kaso da gode zo Hamza gaban kiɗa harkar girma na bulla Sabon kaura ta kudu Musai Malam Aminu zaɓin kowa na Allah Musai Malam Aminu Gwarzo kasuwar daji shi zai kori zula Sabon kaura ta kudu zaɓin kowa na ɗauka Sabon kaura ta kudu kai mai bacci ka farka Musai Malam Aminu ga zaki nan gabanka Sabon kaura ta kudu dan AC ya bubanka Sabon kaura ta kudu turmi ke jure duka Sabon kaura ta kudu majalisa za mu canja dan wawa za ya